Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Usman Tijjani Shehu, dan Isa Hausawan Turai. Ina zaune da asalin jihar Kano, dan Najeriya, kuma ina zaune a birnin Manchester da ke kasar Birtaniya. Na kammala karatuna a fannin kimiyyar lafiya a jami'ar Salford University, kuma alhamdulillah yanzu ina aiki a matsayin likitan kashi, jijiya da tsoka a arewa maso yammacin Ingila. Ina so amfani da wannan dama domin kira ga 'yan uwana matasa wanda muke musamman a ƙasashen Najeriya da Afirka ma baki ɗaya, da mu dage wurin neman ilimi domin yanzu duniya ta riga ta ci gaba. Yanzu yanayin da muke ciki, mutum yakan samu damammaki na karo karatu, na yin karatu da sauransu. Dole mu dage mu jajirce mu nemi ilimi kuma mu rike al'adunmu domin samun ci gaba da kuma taimakawa 'yan uwanmu da suke kasashenmu na gida. Duba ga yanayin da ake ciki, mutum zai iya tashi cewa ni an haife ni a Kano zan yi rayuwa ta an gama, ko an haife ni a Accra ko a Kumasi a Accra zan yi rayuwa ta har na gama, ko an haife ni misali a Yaounde ko a Bamako ko dai a Niger ko a Damagaran, haka da sauransu, ka ce a kai dole a nan za ka yi rayuwarka ka ƙare. Yanzu duniya ta ci gaba, za ka iya samun damammaki na karatu, na sana'o'i, na kasuwanci da sauransu. Ka je wasu ƙasashe ka kyautata mu'amala, musamman mu Hausawa yanda aka san mu da karamci da basira da gurin iya zamantakewa da al'umma da duk inda muke a duniya. So wannan abu ne mai kyau wanda in ka tashi ka taimaki kanka, Allah zai taimake ka, don babu wanda zai yi maka. Kuma musamman muka duba kamar ƙasa ta Najeriya, sama da kashi 70 cikin 100 na mutanen da suke ƙasa za ga cewa matasa ne masu jini a jika, wanda mu kaɗai ya kamata a ce mun canza yanayin da Afirka ma take ciki a ciki, ba ma Najeriya kaɗai ba. Kuma za ka iya zuwa wasu gurare ka nemi ilimi, ka samu abin nan ƙwarewa ta musamman, ka zo kuma ka bayar da gudunmawa, ka taimaki 'yan uwanka da ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Na gode. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara akan dukkanin abubuwan da muka sa a gaba. Kuma mu yi karatu, mu yi ƙwazo, mu dage da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Na gode. Ni ne naku Daga Disco. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.